C'est bien. Bien. Hello, Maltama Shama, Milia, Mpulma. Demi Palazon Moti. Inchama teacher can back bo. Kama yuasa rachi duhutwa. Fue camino nine Maltama. Kamu bersada, kini malala. Kamu bersada, kini malala. Ada gafara akma. Quando tu achas que era por zorma, akma le. Kacang tu popul mo. Demi não kuligira no suku babu mazaga. Abu zuma si, abu zuma na mfao. Kacang tu po. Ponto. Jinto jamais la la chinga. Banda voix, j'ai carrément. Asia, ndende na katinya de pashi maya, nzo obuta, ne pai. Asia, ka bukal tena. Now the Salara, now the Kapu. Hey, you know. Asia. Ya baru Maria. Dia cakap jual nak culun nak. Alafi mkamvola ma. Mosumpama. Mosumama dik. Oh, dog. Ya. Nah. Tanya mariba. Selalu sakana tu buhaya. Oh, I know. Kantam kabayala. Aisyah ka dog ular. Okey. Okay, Aisyah tu saya kakak. Ma Aisyah main besar alu. Ni siapa? Oh, di bedra ada masa. Aisyah lulu. Saya change Aisyah. These days the woman have problems. I change shape for my especially kalau mama main tak ada shape. Tunggu ya tu jam kakak. Ajar gapu tu mana? Dog. Nah, ya. Tak. Doktor. Kan ya. Mau suguma. Karena gua galagat tema. Kan yang mau oleh tema ambil jihir doso. Menak pama di panjang ni banyak orang tu yang mau sugumana. Asia mau kamu suka alam punya. Ada kepala dia mah. Lah mau semua dia nong. Mar suka ni doktor mah. Itu kaya tu azan tu ni rialle.
phone so. Anyala ta damwaza doctor. Mo su yi party yung luntang ne. A sheka ta bora. Abdul Gafaru wajen mata ce yalshar ne. Ba mini ce yalshar ne ma. Karanya gogalgata ma kan so bu buarle kan yi wadanan yeje. Da malalan kiyar shan ruwan chapter cuma da yara da yanzu ma ka cu amma kan lafsa ma nyanga. Wajen mata ce tankwan biso yala ne. Halkan lalabzi ma ni mamman a ainihu an buha manga ji wata tumotu no kena a yilmo wurin ya fara kuma farami fara ko gina atom ya jima kaman yala na sanzane na sa'azan jima to na akusa ai da fanta so aku kulle uma to zuwa fuli kilo min jima susu fuli kilo min susu tuno kai to abenda aje doctor o min zo ti pusha na mo vor fu ma vor ne to wuran ne so kam fala ma aje kata sikap abuan mak sang wana a wurin filma kan nan yesu abu wurin filma tama da ba zara wurin filma tama kan nan yesu aje amang manga aje kan musulminya ni musulmin yama aje musul sebesakti tujuan purmo dinye primo yeto amazo son musulun su ba sa su tushar na fura ma amma musulun su sa ya ne a ji can ta ce yalla ka ajale mun bar su ma da azai ne musulun su sa ta lala aje kuma ya fara dudwal ne fara wajila fara zuliya ne amma lallaba ciku mu o du'a ka azo tabla ma bidan ma yan program kan ya zo amma wannan wata tutu shin ma aje na uzo don wata le to ambala ma kuma da tinkin na su je na uzo aje la to ma wa dinyi dan furin ka ayan nan tun la to ma wa ku tutu la to ma aje ni na ne ta dan doctor ma la karaka ta yora abin le ta mai gwara mina la karaka ta yora ka ne ta doctor ma bisu kan gwala kan ya nan ta din yana bonne ta ba yore a yora ma zo nyala wayan nan ne aje ya ma nguna mini idwa malaka amma tushan tuma ma ku pram duniya na cin tiyar zo katin yi azaba na wasa la tuma ma ku tu isinin yin amma isi to zuwa kulmal walalan pata damta mina ka kon ko ne doctor nim garante yawo ne to wannan lokaci ya da su dalan kana isma yisu kule deka tale aje mama ngommi deka idango ko ka nko yingla shabda lafiya before kana nkili idem lewo désolé ka problème if aizen kama tushalan kuma wa kan sasil mazo an lampai no ya isi lala kan yara ma yima
Kala kunya wata tsira saka ya anyo. Isoro ko bjene. Oi, asha kuna. Dal za kan kuna wo. Oh, ka gwaran biyo. Na. A gwaran bang na ba. Oh, te malgo fola. Oh, yem malgo. Na. Oh, wa. Tom piem pelgal. Kamu ko che. Kala ku. Piem pelgal. Ni shera. Dan man kan da ko kula so na kan sen ka ta fola. Aye yo. Ka duwon san. Dan to. Ai. Abanya na ko yer duna ka pian. Ko ko la sema e je maria. Yo zan ta male kan. Oh. Yo ko mo la sa mo na ka rike. Ka yina ma. To kari kun da ala ma ka bu bane. Ada ta tshirin. Shani zuma daba bin bo ma ko ko sha. Oh. Kare ka ta bi ma o ne raha ba. Oh. Bra kulso. Kulso. Bra kulso da Maria. Oi, tale. Oi. Baye. Kanda kan vo jabe tum bi ko kole. Abia yang. Oi. No biar ngo be ya. Ka yang. Oi, na tete su. Ami. Jabe ni o shishi. Ami. Oi. Tale. Now, ba di kul na yele. Makabia. Okona na pa. Ono na pa. Tolara. Wanda kun magba. Oi. Ora Allah magba ka kulma. La. La Allah ma. Ora Allah. Oh, tale donc na zor son. Na. Ko du to ko le yanzu la sheshe. Za. Oi. Na zor son na zor son bela. Malala. Na parto zor son. Ami. To dan ta ma kan bara ko ga ta ba ka zan gwalle na ayira. To sabe na ba pana. Ashara kuna. Kuna. Na kule. Karun bahaya yuwale. Então não me fala. Za. Wadanya shirka. To. Nya idala shi. De to be ana dressana. Inne mun sama na ta gaba. Besa biya za. Na dressana. Ko yande nan nan ba so le tabe ka. Ina to ga ai ko ne ga. Ai Da nan nan ba so le. kan ne. To ka ban nan. Bang gwal cal ganda. Ai, tambar nan ne muna da ku kala ne. Waka assalamu alaikum. Waka. Assalamu alaikum. Waka assalamu alaikum. Ya mace. Ni ka sama alaikum. Man pun ba ya kan. De. Antir. Na. O pala anda yin gwarin zamana madalar kan da kwa na ku yi da awon yin nan ban su da tafi kana zu kan mana yayi yan ya guna tan yanya aka na zo da ya tama ashe ne ku guma bi ma ran bandi kwala za wul oi na wuya dan ma na kan da kun memsi le dire la ku kan vakin sai ji don gura na sa ai kala gwarmanya kala da bai biya ma kun kamanguna da ai ku ne kaman zangana in gaban dumo shi amma can shi da ba kana ta yara ya tashe to na kul siraha ho na ba kulso tale na ni zorso oi na pa ta zorso kawla wallah ma kule marana karin ya gbang landan biyo ni gbang landan arana da ka ya to ashir ma zo so mbala ai ka pa yira fon kul do yele ka do abaso ko fon kul do yele ka tere non pul ma ko bi abi ne ko de o do ate gbang lana ya na gbang lana ma kul ta ni kul ta zas sam non bu bor la bi mo nyele bu boron bien no ta ya pam ni sandana ka ba tum sandana harka o kul jeno sai
kabule no pa masha ma no kuna to gumle nso kwang la ma kan zorna nan tade kana zuwa zuudi de tahmana oyo oy ba wumle kare na hallo masha amin to yulma nukuna dal zakan kuna so ma kan sa chan zo kulkullan yan nan ta gum dam biyan kan so kulkullan kul dir mala zaman kul ciyar mor kullam sara in kul ciyar mor kullam sara in zan man takke in zan man takke o kul ba sa kul kakke ka gum dam biyan ma min tamame yim tarsiyaran to no ko bo o wumle o in ba wam dan na to no la ma bi tun ban da so kul sama ka bi can karta nan wo ka kuna ka bi yelo ma dole ban yelo ka wala kan o libzar da baka jan so gomje bambo ba shadun de dan pura da fantin yo ne da ban ya tanin ba be kala da ban ya tay ka wala kan ma wala da bob ma pa ai da chakara boba boy bob da chara boba agwa ku van la baale ya tsobo ya tabala ka ta kam hakan nan ana zube ma da in wanje wace ni zo kan ku ba ce Abdulgafar buku jona ya ka banda ya to ashana ne ya me ka bi san da hankali son ita ba ne ban da ya to ashana ne ya ni sanin jira za ta biyo yin sanin a tsara mun bu bora asu talle be bu bora asu do Abdulgafar wula kaniriyan to fulcira wai in zuwa ka ta boro su talle be ka boro su do to yin su talle na su do na tuwon sibo kaman bora ka yara lalaye to aroma Abdulgafar jama'a wuri amma mun kulle ma dan da tunatar da tudu so yana da jama'a dan da tunatar da shani fara Abdulgafar bai ma hanyar ne fusu bai ma hanyar lokacin Nadinya kana wuntun yarda ta arziki Tersinsi nani cepat na katsai ka buhamu munenya na ya kangina ya amkuna da sa arni anya pipa sona amma kana yayo daga faru kan gela kana zan jimana kan yanje ne yanje ba bonda tunanin Berjuna zoka juo kayin nyanga njamtu zanga nwele naga bapra yinu ni min sham hale katama te chamin zima susuni
nin ke susu ka ba zona ma ni mamman da diploma o simsi giro an dinu mo do tro ke ni sharne ni abba Agia ka pompo non. to tuntu ka kana tuntu ka yerye to ale ado ga fa ma dalirin ci ko je ti girma ma biyo dallan bati ko je girma to lalat dalma yati sasale kabwana ka ci kan yi dokta ko wurin fulma Hasa ni tomo ayelo. Koi. Ni mamman yel shamma. Dutam. Tiema. Tunda champion kwama ula ka tambal ma da yat. Kan wati yipulo. Kaya ni doctor ko sangle. To man po man ka lapse. Dinye de samra hapulwo una ajia nku salzo nku salbia tabana halafi kan ya a ci an yama tabana mzela go galgina kan shi tabana mzela so sa'angune Bula yelma. kusumo kul dapt ma kan shi mo na umaliya kan jamme ni wanda ya gbal na ba shi du Bula. tabana Abdul Gafaru yan kuma me Wai kuma mai Abdul Gafaru can mata bamzina yiyar ya zan bi so an buwar na zo ka can zan bamzina kan gilo nin nin buwar na ranye biyu bamziya no tara yin wata jin kodin zo mun na bangla kan yi hubzi ma ne yije kan yilo kam ko za su tabana mamman nimzi hayi palbima an bang na kabzima yi charlan yati girmo ko dalilin yadda ko dalilin lo vorno no kuma to zuma ni yarama ko samzima ti puwa ko zuma ti puwa kan mama jire mun bola diwo kablo amaliya kan kun mini shirko ma fu ko zuwa ti kan zuwa na ta shirma ke halo da yin wa bana rasaya kai ya ji ma ku jejin mu ko yi mana yi man kumu ni yi man kumu kam kan ya nono wannan amma lala ji ma yi to amuna o ko gum bana ami mini je woza nyin kanin taai nyin kanan yadda nyin nyan na fonci ne tabana nan bari ga sharwar sirambara abin da nin na son ma mula kan yanna daga farma ba ai onye o computer na miji ti samba fu ke ya mishi malam ba ke so to kula kola bima zo chan ba ta masa wato ba ka kuma zalla Dinin maza yari wasa su wumbo. Mo ku sap. Dinin maza yari ni mambo bodni nya min jima balli to do zita. Mu sun wucin gabati ko za su. Ko za su do jima ko kulbi lal gromi. Ko za su. I don't worry you
Tu kan bi ka zan nan to do zuta ka to nan matan nan yi da mira zirtin shema da bi ko can da lara ba mu nawa o biyan buju sa'an gutta ta tan mani o biyan buyan da titi tan mani Kiro no pawo bayi pour changer ko do buha le temps passe pichi yin kama abiro no mun yan sulza o mi dan namza kabo musu da ya to a shalba so mirza mu zarban sha'ama ma to har da ta ma yi bayanin nan to na ban ma anyan nan shan da ma ji ma babu gum da soyayya to akari ba daga faro ban ma yan nan shan ka daga faro man ya go wale ni tarji ma yi ho bi habun ni bona yi ta kasha ta mambala man fu yara ya ko kan nin ta ya lungun ku to zan la paso she nyini ni kyam zo mo gba da var ba ma jildu diyar la kam jen da bana son ma kace mbala min yan nan shi tabana to liya bagama da jissa kai Vamos stabsile. Ti kura in kyalo mu sanoma tabana biyar malma vamos dabsile di char jissa tabana nyinde nan la yalla ma tama aya eh di yar ka ma ni le tamam na manin to lo ngona ka sonne yalle di kura L'Africa algérienne voilà le premier a commandé il y a 3 mois on peut y aller du paladé et 3 voilà au de voilà tiens ça chamu kama shalden bi ya susuma ya batuma na kardite bang dilito abitan wasu yanwa ya mama puwa so kule yare a bare da karwurbe ba yi saka na free cakar mara da amidin kanatin izar shamma bisi a cikin shukuru hal ne SHS akwai labo karbi tuna shukuru zan limani kare yin yara kawai ayin nuna fuwa biya kula doyi ka shukuru zan limani dutumi na cangar lara amidin zuwa fa'an gina da fiyanne su dutumi na can university ka je yaya no je gaban shabin bage a university level 100 ma har ta internal no kosa na ma bin shakkan za a samtar kambin da ne a ce ro diya dina ya ami ko ban omi ni zin karakam o duniya tushal din ka ye kamar ami di tushal ko kunye tumma zan ta ko ka tunande wahala ka zadda ta don jila shan ito raha gara van ne ai satin ya tsawa tanan mina mulai ni jago ni jara ya to ashiro wanya ma wala ko ya to wa ala yare wala mutun ne da yalle ba an can shi kuma ta papa ce mutun an san shi ba mutun an san da su ne
Kaso tun na at sai to a shan tan yara wannan so. Kalle ne da to ko so tin yanzu a can ma da fara kuma konye dokta. In yo biya kun kwana dokta. Mun fa an mai yin wani ne can sun ne tun su fa. Kakkana. In fa bala ne ko ka ya ma. Har so na dan can na da bor ka yar ba. Ziya, kamar yene da kaci. Kaci. Da ya to aka kuma. Kun fa wannan kan yin fa bala ne ko kunya. Ka ku isan karcha kar kuma ne to shi. Kalban kira ban muna doctor ma ko yar doctor ma ban buhalin mal da hankal mal da ban san. Ban ko yara ma. Ni da bona ne di Abdul Gafar fa. Ni to shan ni yar ma ni le maka ta dai to wurin furma. Ka a can shukurma an na ga shukurma kan ya tun kale ne su tuma kai furu kun fa tun ko kai da kuwa kan ku so ya da ta Ziya, ko pa solo. waya kan ne ne a jira na tun tsiburu yin bukwara da hanshar jan yara aja da hanshar jan yara bai kan wula kan waya ne ya ci a wa'alanta lenarin yin ne ma wuya ka ta zama can Abuwa ya kuwa. Kayu na bai kala. Tuzo abuwa makayu makanan buri ya tuwa shagarin nan asali da tunarin nan. Ya ba ni yan sama raha. Raha think. This is common sense. Da mutu na zani kimo da mai ayin dwa ya bindu zuwa. Yes. Ayin biyar do yilma ka be university ma. Graduating in a para. You see, the partial position shall is a Zelma, but per position blah. So please chill out. Shahad nang lanya. Shahad so be believe ama asukara so bla ndua baton tiboma. Bora ko kwa shukurma charido. To lusu kan yara ma to foma karati anan ne ya cuta kaza to foma runamma Yeso mo kai to ashare hapan su kwambe o to kai to ashare ngala shi ni fofo ne zero cheer up sawa kai to ashare Nambe so le ko yo nambe so kare sa jante Abdul Gafar din ai training yo namba ma kande sa na namba shanta ra ama o da tan da so da ya ada hanchar ka to for ka kade kan zo cha su shi ma o Aja. Doctor. Nzambi ma kente zam. Pulma de ngana ni zane kama kira anai de yakla biya. De yakira na biya ba. To ka bile no ma morso. Dominier ka no ma morso ma. Mbil me ponchika ka pulma changla. Ajeka ibon ni yindi. Wa Doctor. Anya pulma. Jipule kabzima nan mama. Tangpam zimbara kan chang to zon na ko bien san tum de tuma. Ko to chang nan la pulma kan bam ni won zon wo tipuwa. Ka bam ni won zon bi tipuwa. An no wula gboble. Ni ya nin divi.
kama vishilon chang ta zang na ma man won ya le ne la vi dar bane kar chana yang tun jwang ne du dim sulu kam ka yen nan ye la nyin nan ba Asia mania yela ye torchil yela pulma de to bira bien ma to rezo are pasolo ka bima de doy la pulma na to domi ni yerma na on bana mistake na on mi dal shel di cheka bima nan de la pulma nyama dora bieti ka bunu goodman lala goodman wo pa ko la kunyira she kanya shia da yin ka pango ko biet na ka bi yak ko to ko la ko yina to lala bima nda to de tama anya bio asia tinin biya shiptun kan yin salim nin nung do wahla bi zo ni salim ni jilla manga lakara na zo da bin yi bi je bin nasu to so aris ana yude nin tin nya tin nya sham ka bi ma do doxla la mi na woni ko tuma ba doctor ka ce ko dry ndo ala yilde ne be ndo ala wondu pam jim bala farayan wo mino binchara na ma nyaba kaman zongo na yoto na den yarab jara bera ko mino lamb zira ko te chang nang la ta ka dar shi ja fulna woto ziba jijilin ya vjima kan ya yin ma vjima ne wurgale laga kan yarma ta ba ban ya to ashan ne yarma doctor dumi nyala razu ka yarma ma doctor le madanin na kai aja aya na umla to ma pe ne te kanata pa don wa nirni yele don ko sa pa de samna na gasa pa to so de tuna ya yuli ma ba ko to mangi pulma di yakhali di yakhira na ma pa to din yala la razu ka yarma ma ya la ka gogal ga tsimani hal ay vor nim yele ba la shal anyan charge mazo nyala wunya nang la ka gogal ga tsimani duzu la kam ka yi bora nyala wunya nyinde nang man vor ban sha tama kanya wurgum fulma na la kam am bora nyal mar zon su an ku vor la shal nyim volan de yanta an ku yala an ku ade ndi sa ni kan dan yande asha ta mon ben ba ma man lo ma doctor nang na bor shal ka ka aja na nga ka janna la ka sunun zaawum nta hal ci belle la karpo alhamdulillah masha Allah aja ka musa membo o mzimbala o abido ba to ma ne na won na lama nta de no ready yo ay de be lor bi am baji man sa tika ita sabi from tishan tintia ka ide Tolong aku itu, dia tidak lu naga. Oh, tapi nggak pun suka ya. Biar mana mereka suka.
Ada apa? Tempatnya itu susah. Raha, coba bawa ke sini. Yaw mahajiyani yalma. Ami kakya gishe mpala bonzari. That is where you belong. The Zokema Ndeka Nyama na Baji Yilo. Kama Baji na Nyama Laptan Pama Ye Plancher Polo Don't tuna Piembala Panipi. Mama, Mambela is all usually final. Bro, bekala kadi ngilu. Kaya ula. Apa ma? Bro, apa tangyal bekala kay? Bukan. Bukan. Apa yang belum tahu? Enggak, dia tak asal depunannya. Ini itu.
mani pa bi wo to so san kan ma ku dele npo su kunu zo ku ku le biane bo ka dire bor pa mbora ya bo so ka dire bor pa ta bo pa ka pa ma te me poa ta ta te yele zo ku dele ta yilmo Zan suglo dima yeto ama ye mangna to biadan ye mangna to biadan zo ku chata de wo jil ka gu biara kan yilmo zungo de wa abemi ba abmi bi ngbar sham ka bi ka da dam ngashire ka indi de san ya mangala bi ka ti jatal hama abnya bi ngong ba sha ya miya yisillabe way kullabe de wona man ne yigi ka yilwa ka ken yilwa tinya isma ya isma tanini wona pour fami ba garjama ay yilma na ay gal yilma ni jama garma garjama Apa yang dulu jam? Apa yang dulu jam? Mula. Sana pona kunosha mwana onongwe alnogwa nongwa sara Alasan man Chama Kini hanyo yo ngati na babari makala Chama Kau nunggu atau Cause
Honey, zuwa da bai vule musa. Bo fajin ka fara shi ne. Bo bole mara. Kan gambar ma vule musa. Boleh mbak? Mazu da bayan kuma shama za ni so gulmi. Dan se kan fa har ni shama. Da mun jal pa ma na ni wo halin problem. Ai kula jal pa anya. Ka kun wo halin problem an wo halin shama amin bazani son shakulu. Ka sutin nan wa nin di ma shama. Din nan anya san. Mai bumya ka bene ana me kunan su bisha da te man da yara san di an da shama din to tsan yon ba samne ta ce bi problem yamma yanzu ma an da shama ai da ku ta da bin so an bin sha an ta kan folle rama wato abazoya abazoya tun yin yela ne an yi to ashe din na ruwa ma shekara nan abtibu da nan yi to ai tlan ya ruwa ne zancan sare ka so yin yela oh wai tun saka kabila man saka ne kun zozo dan ta so ga ya mai to ashe an yarma mu ma ndira shekara na targa man balan pa so mun jini to nyam ya to ashe din gina ruwa ma shekara zantar gusu Adalam buksele magulang ka wura kata so tajal madara ko to adalam buksanya halle ma mina yuram mambalaw anan di sama da banna kada man ka sutin nan mala wula kariyanta ko kuma nan hankali azuye nan yan Mama yala. Sumo ani to asara yalma. Jakara min tirku kala nan bawo. An talan yalla ye su'a. Na chaka banga za shi sani. Man sama mun tabbin ma kalle ni nan kama ga yau fo. Ni to yalma ba ma. Israel sinte. Israel wunda. Mana kan cika jin da mata ni kushe mama mun mutiya ashe bana yin wati kuma on ba ma fa mene na shi Da surami ninyado da sumi zarma nan bago
ai ba zama mai Bukan yi rai to aka shira mula ka mai problem jama. Bukan nan. Mula ka treat ma shamma. wula Abang gargar ma abang mula ka mun ami pa an beji mula bukan nan. What is the problem? What is it? you are the problem himdat nyininya problem ha Money. yes nyininya problem ma Problem to yi ma problem sha. tinna le du so yumala zo yumuna yimbala yumuna yi tinna amliya kabin pa sundin sankanye kabar nan gargira I put to waste some time and energy on you in bed. Never. Ayat malashi from Kamalina. Ginger Danda, Tanya and Champion Talasango. Bepa no Compata. Umaya, I don't know when I remember that. So I don't know that Jimmy to attack. Hey, do the sun drop, I'm a water, the sun drop. hey, do so come here, young Bra. I'm Marshalpa. Young Marshalpa. And right, yeah. I'm not so young. Him that. The Marshal. When I write in yellow, Mamba write in yellow, Nino da Carbon Mata, young Pula no. It's also my right. Kay young Pula no. I'm going to shut down now. Now you want to come with that shop. There's only one I woman is on you. Near me now, near me now, you go. I don't know if I'm going to that. Two you might make us do my. I want solo. You should she can't drive me. Baby, cook and Amanda, yellow, yellow. Come on, I give more jabo. Come on, Sicily. Come on, I wouldn't ask a tell you. Let I'm Marshalpa. him that on our woman. Mabia and young Marla Shirkama. Animamina. Papa, Mamba change. Sherpa, Mamma, Papa, up in your mamma. So, oh, but I'm going government. That was that. Okay. Oh, fine. So I be junction, Mamuna Mani junction. Vá osso passar. Nyama. Ana yi moja. Da annan. Su bibi shaurin jirai to abin shi madan bom janna. Jibben nam jara. Ne yarmu an mi ayan nan sha. Nguma yi da manya asai. Da tulno jir su bibi we wannan da wula. Zemmo. Nyama. Zemmo. Gorozo yepolo zemmo. Simon yedde. She not up small, who won't know more of the day. Who will not some? Aulia, come no more. I mean, near and ya. Kabula kain chaka into a baby wood jam. Gana to one come.